haka, saboda ai ba gidajen ba wuri ɗaya bane ba gidajen mu suke. Banda wannan, in akwai marasa lafiya na tabbatar da cewa za mu je. Bata amma ba a cewa babu, because akwai waɗanda za ka ga mura ko masassara haka sukan sami wannan attack na ita masassara. Bata amma ba wani serious ciwo bane. Masu ce maka kuma ƙorafin zuwa asibiti suna iske layi, ba hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Katsina ba ce ba, ko kuma gwamnatin jihar Katsina take da wannan asibiti. Asibiti ne na hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa NACON. Su suka yi santa ce, suka yi duka alhazan ƙasanmu nan ake kai su. So dole za su je su iske layi, kuma dole su bi layi. Su kaji abin da ƙorafin su, kuma alhazanmu za ka ga wasu ba haka suke so. Sun so kawai da sun je yi fa a yi, kuma ba aka samu aka san haka. Farko ma kasa da ni da 'yan ɗakin mu gaba ɗayan mu nan wuri, wallahi kowa gida yake nema. In yanzu aka ce ga mutu, alhamdulillah mun gode. Amma duk wanda ka sani, ni dai ban dai ji wani wanda ya ce gaskiya ba ya son gida ba. Kowa maganar gida yake, kowa yaushe zai tashi yake tunani. Muna nan dai muna jiran tsammani, kuma an ce wata majiya mai tushe ma naji an ce yau ana iya tashi ko gobe in Allah ya kai mu. To ga mu nan dai muna sauraron Allah. Allah ka taimaka mu, don har addu'a muke yi Allah ya sa Allah ya kawo lokacin tashin mu. Wallahi muna so mu zo gida domin Allah. Batun faɗakarwa ta yi tasiri sosai ga alhazanmu na jihar Katsina, musamman wannan lokaci da aka ɗauka da har yanzu ba a fara maido su ba. Rashin da ba a yi faɗakar da su ba, da za ka ga an samu matsaloli sosai, wanda za ka ga wasu ma suna iya tarzoma akan an kawo an aje su ba a maida su gidaje ba, kuma duk an gama aikin hajji. To amma dai malamanmu da sauran mu kanmu abokan aikinmu da mu kanmu hukumar jin daɗin alhazai ta jiha, muna ƙoƙarin wayar musu da kai da su ƙara haƙuri. Ba wai laihin ko hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Katsina ba ce ba, ko kuma jihar Katsina. Wani yanayi ne wanda Allah ya kawo, wanda dole dama kusan akan samu irin wannan. So dole sai sun rika haƙuri, kuma muna gaggaya musu, ko masallacin aka je ana ƙara faɗakar da su ƙara haƙuri. In Allah ya yarda wannan jinkirin zai wuce. لبيك اللهم لبيك لبيك الله. Bayanin da zan yi kawai sai dai ƙara godiya ga ita gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin shi Malam Dikko Umar Radda, akan goyon baya da yake ba hukumar mu, wanda shine ya jaza muke ta samun nasarori akan gudanar da aikin musamman a nan. Muna ƙara godiya, kuma muna ƙara dai ba alhazanmu haƙuri akan, in Allah da na san cikin wannan satin za a fara maido su gida da ikon Allah. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد